Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ranar Juma'an farko na wannan watan sallah. Allah ya samu tashi da rasuwan babban malamin mu Sheikh Malam Idris Dutsen Tanshi na Bauchi kenan. Allah masa rasuwa yau. Sai da mu ce Allah ji kansa da rahama, Allah gafarta masa, Allah sa ya huta. Mu kuma tamu in ta zo Allah da kira mu cikin imani, kuma ya yi sa'a ya yi dashe babbar ranar Juma'a. Duk wanda ya rasu ran Juma'a ana masa kyakkyawan zato. Insha Allah muna wa malam kyakkyawan zato. Allah gafarta masa, Allah sa dan aljanna ne shi. Allah kuma kyautata bayan sa, Allah albarkaci zuri'ansa, ɗalibansa. Allah ba su ikon tafiya akan abin da ya basu akai, kuma akan abin da ya gina su akan sunna da kuma tauhidi da kuma tabbatu akan addini. Mu kuma in tamu ta zo Allah da kira mu cikin imani, da kuma jawo hankalin da zai yi akan yan social media. Wani sa idan aka samu mutum ya rasu, a daina hanzari yana wasu maganganu akan abin da bai dace ba. Sai aka samu wasu suna ta wasu maganganu, wannan ya fusta kaza, wannan ya fusta kaza, wannan ya fusta kaza. Yadda ya tafi kai ma zaka tafi. Babu wanda zai kasance a raye, babu wanda zai kasance kuma tabbacacciya a nan duniya. Kullu man alaiha fan, duk abin da ka gaban kasa zai kau, wata rana komai zai kau. Kamar yadda malam ya tafi, ni ma zan tafi, kai ma za ka tafi, ke ma za ki tafi. To don Allah, idan mutum aka samu rasuwa na wani, ko babba ne kowa, don Allah duk wani abu a kyautata masa zato, a dinga faɗan alkhairinsa, ba wai kawai dinga fita ana faɗan wasu abubuwan da kowa kawai sun zuciyarsa zai dinga bayyana ba. Duk wani sun zuciyar da za ka bayyana fa yadda ya tafi, wallahi za ka tafi. Inda ya ji kai ma sai ka ji. Wannan muke cewa Allah ji kan malam, Allah gafarta masa, Allah sa ya huta. Kuma ku saurari wannan maganan da yake. Na yi kusa kana damun kanka ne, amma dai ni na sani ko bayan mutuwa na akwai abun da zai taso a ce ina su ma da Idris. Ba za ka sani ba ina za a cin maka, kuma yaushe za a cin maka. Shine rayuwar. Allah ji kansa da rama, Allah gafarta masa, Allah sa ya huta. Mu kuma ta mu ta zo Allah da kira mu cikin wani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.